to wai ku yanzu ya kuke ma gane mutum ya mutu domin na tuna wata lacca da na taɓa yin wacce lacca shekara 20 bayan na lacca a asibitin nan da ke kuroda ake kiransa na nan wajen yan kura shine kuroda ko to na taɓa zuwa shekara 20 na lacca a gurin akan jinya a musulunci sai wani likita a gurin yake cewa daga ciki na faɗi ta haƙuƙul maut ɗin nan tabbatar da mutuwa sai na juya jami'an lafiya da suka zo ce wanda ya san a likitance ya ake gane mutum ya mutu ya zo ya bayani a likitance so wani likita ya ɗaga hannu ya zo ya tsaya ya ce hanyoyin da muke gane mutum ya mutu a likitance wanda ni na sani guda 5 ne ice na farko bugawar zuciya idan muka auna muka ji zuciyar ka tsit ta daina bugawa to alama ce daga cikin alamomin mutuwa ice na biyu muna da wata fitila mai haske sai mu buɗe ƙwaya idan mutum mu haska ta to inda rai wannan idan zai respond ga wannan hasken na uku za mu duba circulating ɗin jini cewa jini ya daina tafiya in jini ya daina tafiya to alama ce ta cewa mutum ya mutu sannan na hudu muna duba sandarewar jiki in jiki ya sassandare ya kakkane ita ma alama ce ta mutuwa na 5 idan temperature jikin kuma ya hau to alama ce ce waɗannan su ne alamomin da in likita ya gani sai ya rubuta cewa wannan ya mutu sai ce to kasa abin mamaki malam ya ce an taɓa yin wani abu a Maiduguri likita ya zo ya rubuta waɗannan abubuwan ya ce ya mutu a ji abin ne shi inda Allah ya taimaki mutumin nan wanda likita ya masa hukuncin ya mutu sai ya zama masu shi su zo ba sai aka kai shi mutuwar aka aji ana jiran masu gawa su zo gashi an rubuta a jikin katinsa cewa ya mutu mala wajen karfe 4 mala mutumin ka sai ya fara tari sanyi aka zo aka duba ta ai ya mutu wannan sai aka bazo aka fito da shi aka ji aka kira likita to ni duk abinda na shina na mutuwa na rubuta sai ce dan haka malam har yanzu bincike ake ba wanda zai iya ce maka ga wani abu na ƙarshe wanda za a hukunci cewa mutum ya mutu sai dai kawai ana amfani ne da abin da ya bayyana ga mutum ta ce kawai ya mutu to sai na kira na ce kuma a nan in akwai wanda ya san yadda kuma a gargajiyance ake wa mutum hukunci da mutuwa shi ma ya tashi so ni tsawo ya tashi ya ce gani